Assalamu alaikum. Ku bani aron kunnuwanku. Ku saurare ni da kunnan basira. Domin na zo muku da labarin wata ƙasa. Najeriya. Najeriya Najeriya. ƙasa ce da Allah ya mata albarkar jama'a. Masu rajin zaman lafiya da 'yancin kai. Sai dai kash. Muryar 'yancin ta yi ƙasa. A rana irin wannan ne 'yancin kan da ake ta muradi ya zo. Amma kash. Sai ya zo mana da wani gibi. Najeriya. Najeriya. Ƙasa ce mai cike da tattalin arziki na noma. Sai dai kash. Wasu daga cikin waɗannan arzikin na me an ƙi a tono su. Al'adun gargajiya na Malam Bahaushe da na 'yan uwanmu Yarabawa. Da ƙabilun Igbo da Fulani da sauran kyawawan al'adunmu mabambanta. Ababen sha'awa. Da nuna wa duniya cikin alfahari. Sai dai kash. Mu kuma mun banzatar da gwalagwalan al'adunmu. Mun tsindima zuwa aron al'adun wasu. Wacce ba ma za a gan mu ba, balle a yi sha'awar mu. 'Yancin kai. 'Yancin kai. Kamar wani haske ne da ke haskowa daga can nesa. Nesa mai nisan gaske. Ga mutane da yawa suna buƙatar haƙoƙinsu na yau da kullum an danne su. An disashe muryoyin jama'a. An dakushe kyawawan zaton da mutane ke da shi. Cin hanci da rashawa ya yi katutu. Yayin da zuciyoyinmu duk sun karaya. Ta hanyar ƙarfafawa ne da haɗin kai kaɗai za mu iya dawo da kankunmu. Daga arewa har zuwa kudu. Daga gabas har zuwa yamma. A tare za mu yi yunƙurin sake gina ƙasarmu. Ƙasarmu mai albarka da yalwa tana kiranmu. Tana buƙatar kulawarmu. Mu tona ta, mai amfani da albarkar da ke cikinta da Allah ya bamu. Manoma su girbi abin da suke shukawa. Sadaukarwa da gwagwarmayar da magabatanmu suka yi ba zai tafi a banza ba. Mu yi tsayuwan daka kan kyawawan al'adunmu na gargajiya. Mu rungumi juna duk da bambancin da ke tsakaninmu. Ni watsi da bambancin juna. Najeriya. Najeriya. Ƙasa ce da ke cike da fasahohi da hanyoyin ci gaba. Hankalin duniya zai karkato a gare mu. Domin zaƙulo basira da fasaha ta matasanmu masu kaifin basira. A yau, mu tashi mu miƙe. Mu tashi mu miƙe. Kar mu bari mu faɗi ƙasa. Najeriya da muke fata sai ta tabbata. Najeriya da muke fata? Lallai sai ta tabbata. Allah ya sa muryar 'yancinmu da kyakkyawan tarihinmu ya yi mana jagoranci zuwa ga gobenmu. Domin burinmu na samun ƙasaitacciyar ƙasa ya tabbata. Wannan saƙon tunatarwa ne daga hukumar gudanarwa ta Jalla Talabijin wanda yake Najcomsat.